Na kamar kina mata murmushi yan mata. Me yake faruwa ne? Masoya ne mu. Musubawa yake yan fara. Shin ko zaka iya mata raddi? Ka maida mata ka kalubalance ta akan abin da ta faɗa? Ka nuna mata cewa muna taranni da kai. A? Yau kuma abin da za ku min kenan? To ba komai, mu zuba ni da kai. Ga wani zance zane faɗa miki. To ai sai ka faɗa mu ji, don mu je mu adar a gaba. Sai da rana. Iye? Allah baka isa ba. Sai ka faɗa. Ke ma na dawo kanki yanzu. Me kike? Faɗi na ji. Na ce ta tsaro. A? Ke din ma abin da zaki ce kenan? Sai dai na raba ku. Me ne ka kuma kike ta kallona? Ko da magana ne? Faɗi na jinka. Sara so da yawa. Sara suka kuma? Jab. To ke yanzu idan yi saru wani a dalilin ki me zaki kenan? Ka biya wa madauka alhaki. Yawa. Ni da man buri na ku rawaye. Kar ku sake haduwa. Yau dai mun ci karo. Kun ci karo kuma? Da fatan dai ba ku haduwa.